Malama an zan gane bayanin ki kina nufin ki na mace na da ciki tana da sauran daukan cuta ke. Exactly. Ana son mace in tana da ciki to ya zama ana kwantar mata da hankali, tana samun hutu. Ba a so a dinga tayar ma da mace mai ciki hankali, saboda tashin hankalin nan nata zai iya haifar mata da matsala, kuma ya haifar ma da wannan dan nata matsala, musamman in jinin nan nata ya hau ta zo haihuwa, to ana fa samun matsala, dan shine ake samun wannan tsinkau din eclampsia. Kuma in aka samu tsinkau din nan yana iya je ya haifar da mahaifar kuma ta je ta yi separating bayan da ya kamata ba, a lokacin da ya kamata ta yi separating sai ba ta yi ba. Da shine ake kira abruptio placenta. Da mahaifa ta fita daga jikin uterus din ba lokacin da ya kamata ba, sai ta je ta rufa inda cervix din inda da zai fita. To kin ga matsala ne. Duk kuma matsalan hawan jini ne yake kawo wannan. To ana so mace mai ciki ta zama cikin kwanciyar hankali, samun abubuwa masu ƙara lafiya, ta zama cikin hutu, ta zama ana kwantar ko da yaushe in hankalinta ya tashi a samu mijinta ko wani na kusa da ita haka a dan dinga kwantar mata da hankali. Masu kallon mu, ina fata kuna tare da mu a cikin wannan shiri namu mai ƙayatarwa. Daman na faɗa muku Malama Fatima Sani ƙwararriya ce akan abin da ya shafi unguwar zoma, kuma na tabbata masu kallon mu sun gasgata ne. Ita dai Malama Fatima da farko ta yi bayani akan inda uwa ya kamata ta kula da ƴarta, ita yar tun kafin ta zama baliga kenan, ya zama ta kula da ita har ya zama baliga, ta kula da lafiyanta kuma ta faɗa mata alamomi inda ta gane abubuwan da ya shafi jikinta da dai sauransu. Har aka zo din da Malama Fatima ta mana bayani akan inda uwa ta gane cewa tana da daukan ciki da kuma abubuwan da ya kamata ta ci da kuma abubuwan da za ta kula da kanta gaba daya. To Malama Fatima, gare ki, a baya can mun yi magana akan inda uwa ta tsaftace lafiyanta da kuma muhallin take zama, inda Malama ta mana bayani inda kika yi magana a can baya akan inda uwa ta tsaftace lafiyanta da kuma muhallin da take zama, amma baki mana bayani akan yaya za ta yi ta tsaftace jikinta din da inda take zama ba. Yawwa, misali so da yawa zaki ga muhallinmu, zaki ga ana barin datti. To ya kamata a ce a matsayinki na uwa, ko da ba a ce ma kina da ciki ba, a matsayinki na mace ke karan kanki, ya kamata a ce kin san yadda ake tsafta, yadda ake kula da muhalli. Misali zaki ga wasu an yi shara an bashi an aje shara. To me amfanin aje sharar? Wasu cuta ne kuma za su zo su taba sharar kuma su tashi su je su taba miki kaya masu kyau. To me aka yi kenan? Kin ga ba a yi komai ba. To yana da kyau in kika yi shara ki kwashe shi, inda ake zuwa a je a zubar da bola ba yara su je su zubar, ka a zubar da bolan nan. Kuma in an yi wanke-wanke, inda aka yi wanke-wanken nan a wanke shi sosai. Kuma kada a dinga barin ruwa marasa kyau a wuri. Ya zama gurin ya zama magudanar ruwa kenan, gurin ruwa na tafi magudanar ruwa, ko kuma a bokiti haka ko roba a aje ruwa mai datti. Kawai haka nan shi ba wani abu za a yi da shi ba, an bar shi kawai a ajiye. Cututtuka iri-iri sun riga sun shiga cikin shi. To misali kuda da sauro haka yanda suke zuwa su je su taba, kin kifa kwanukan ki su je su hau, sun mayar miki da dattin kenan, zaki mai da dattin cikin ki kenan. Ko kuma ruwan da zaki sha, ya kamata ki samu wurin da zaki aje wannan ruwan, tsaftataccen wuri, tsaftataccen kwano ko randa ne ko bokiti ne, ya zama dai mai tsafta, sannan kuma da murfi. Kar ya zama a ce ruwan da zaki sha ko zaki amfani da shi wurin girki ya zama gashi nan ne a buɗe, iska ne, wasu abubuwa sun zo sun faffada, kuma ki ɗiba ki sha, ko wasu 'ya'yanki su sha, ki ɗiba ki yi girki. Kin ga kin mai da cuta ta zo ta shiga, kin aje abu mai kyau, cuta ta shiga, kuma kin ɗau cutar da kanki kin mai da cikinki. To kin ga za a samu cututtuka da yawa haka. Kuma ko misali wurin yadda zaki har hada girkinki, ya zama
tukunyar da zaki amfani da ita mai kyau ne, duk wasu kwanuka ludayi ne ko cokali da zaki amfani da shi ya zama masu kyau ne, hatta shi kicin din kanshi ki tsaftace shi. Kar ya zama a ce kicin ɗinki da kike girki a matsayinki na mace ba ma wai kina da ciki ba, matsayinki na mace ya kamata a ce wurin girkin ki tsaftatacce ne, kafin a shiga ɗakin ki a ga kicin ɗinki da tsafta. Dan an san da an shiga kicin ɗinki an gashi da tsafta to tabbas ɗakin ki ma tsaftatacce ne, tsakar gidanki tsaftatacce ne. To malama kin mana bayanin inda zamu tsaftace muhallin mu, saura inda mu tsaftace kawo kanmu. Shi tsaftar jiki ko ba mu bayani ba, kowa ya san yadda zai iya tsaftace jikin shi. Misali ko da wurin wanka ne, akwai wasu sun ɗauki wanka ne kawai tsaftace jiki, akwai wuraren da ya kamata a tsaftace wurin yin wankan. Wasu kawai za a shiga toilet fisha an watsa ruwa an yi wanka an fito. Akwai wuraren da ya kamata mu tsaftace dukan mu mata da mazan, ta yanda duk yanda aka kusanto mu bayan da za a yi a jiware. Yawwa, musamman kin ga ƙasan kafafunki nan haka ya kamata a ce in kika shiga wanka ki wanke su, bayan kunnuwanki inda dai datti yake zama nan hannuwanki da nan duk wani sako-sako ya zama tsaftatacce ne, duka mu mata da mazan ya zama ana tsaftace jiki, kuma kayan da zaka sa ma ya zama tsaftatacce ne, ba wai kin sa kaya yau ba kin fita kin sha rana gobe kuma ki dawo ki maimaita. To malama da kika yi magana wanka sai tuna da shi ruwan wankan, kin san akwai wani irin ruwan wanka ya kamata mai ciki ta yi wanka da shi, da zafi ko da ruwan sanyi? To ya danganta da yanayin da ake ciki. Yana iya yiwa lokacin sanyi mai ciki za ta ji ba za ta iya amfani da ruwan sanyi ba, don za ta iya ɗumama ruwanta sai ta shiga wanka. Kuma lokacin zafi mace za ta ji ruwan ɗumin ma bayan da za a yi ya taɓa jiki. A wasu wuraren inda zafi yake da yawa ba ma yanda za a yi maka taɓa ruwan zafi. Yana da dai kyau kenan mace mai ciki ta sa maka jikinta ruwan sanyi. Yawwa, ba wai kuma sanyi ƙarara ba, kuma amma lafiya ana so duk yanda ya kai ga zafi za ka yi wanka to ya kamata ya zama ruwan ka ɗan ɗumama shi. Ba dai sanyi sosai, yawwa ya zama ya yi lublub, saboda shi ma haka yana ƙara ma jiki lafiya. Ba wai ka ɗauki ruwan sanyi ƙarara ka watsa ma kanka ba. To malama Fatima, kamar yanzu idan uwa ta fahimci tana da ciki, wani irin me ya kamata ta yi? To na farko in uwa ta fahimci tana da ciki to ya kamata ta san, ta tabbatar da cewa shin yaushe ne ta ga al'adarta na ƙarshe. In ta tabbatar da ga lokacin da ta ga al'adarta na ƙarshe, to tun daga nan kin ga za ta fara hasashen lokacin da za ta haihu. Ai tambaya anan shine kamar akwai wasu alamomi ne da za ta gane ta tun farko tana da ciki, na inda kika yi magana kamar farkon mace da ba taɓa haihuwa ba. Haka ne. Akwai macen da in tana da ciki za ta fara complain din kullum tana yawan ciwon kai, zazzabi. Wata kuma za ta ce tashin zuciya, wata kuma za ta ce yawan amai. Akwai macen kuma da ba ciwon kai, ba zazzabi, ba tashin zuciya, babu amai. Lafiya kalau za a samu ciki lafiya kalau kuma a haihu lafiya kalau. To anan irin su suna gane ta al'ada ne in suka ga yau ba su ga al'adar su ba. Yawwa, irin wa'annan mafi yawanci suna gane ta al'ada ne. Yawwa, musamman farkon daukan ciki ana ce mata primi gravida. Duk macen da cikin yanzu ne ta dauki ciki na farko, bata taba daukan ciki ba, yanzu ne ta dauki ciki na farko, ana kiranta primi gravida. Kin gane? Macen kuma da ta haihu 2, 3, 4 ana kiranta multigravida. Shi wa'annan sunayen ba su da fassara da. Yawwa, to ai shine nace miki macen da ta dauki ciki yanzu na farkon daukan cikinta. Bata san menene ciki ba, bata san menene haihuwa ba, yanzu ne farkon daukan cikinta, ita ake kira primi gravida.
ita tana da wani cututtuka da take na farko ko kuma shi ma ya danganta da yanayin laulayinta. Wata za ta fara da yawan ciwon kai saboda misali tun da yanzu ne ciwon ta daukan cikinta na farko, za ta yi ta laulayi tana ciwon kai, zazzabi, ba za ma ta gane cewa ciki gare ta ba. Akwai wacce ma za ta tsallake watan amma ba za ta tabbatar cewa ciki gare ta ba, har ta wuce ciki ya wuce wata daya har ya shiga wasu har ya shiga na uku ba za su gane cewa ciki bane. Amma kuma akwai waɗanda da zarar sun tsallake watansu ba su ga wannan watan ba, to wasu za su tabbatar cewa fa lallai ciki gare su. Amma akwai waɗanda gaskiya ba za su gane ba. Ita daman mace da ta saba ɗaukan ciki kamar mace da ba haihuwanta na farko ba kenan, tana in ta ɗauka ciki a jikin tana jin cewa tana da ciki ne ko kuma a inda take tafiya da al'amuran. Macen da ta saba haihuwa yanzu ta ɗauki ciki a jikinta za ta iya gane cewa ta samu ciki, saboda maybe cikinta na farko ba lalle ne ya zama duk ɗaukan ciki ya zama ciwukan iri ɗaya ba. Zai iya ɗaukan cikinta na farko ta yi fama da amai, tashin zuciya, ciwon kai, zazzabin dare, zazzabin safe, ban iya aiki, in na ci abinci amai nike yi, in na sha ruwa amai nike yi, su ake kira hyperemesis gravidarum. Sannan akwai kuma wa'inda su kuma lafiya lau, ba ciwon kai, ba zazzabi, ba komai, amma kuma a jikinsu za su zina dan jin dai wani dan changes haka, saboda dole ne a jikin mace in har ta samu ciki da za a ce wani bakon abu ya shiga jikinta, kamar ka yi sartse ne, mutum ya yi sartse a hannu, za ka ji zafi, za ka ji canji a hannunka ba yanda yake ba. To a jikinta akwai wasu sassa na jikinta da za a samu changes.